layya dan fadakarwar da zan yi wa jama'a akan ta ita kuma da yake ta iso, saboda rashin lokaci ne. In ba haka ba, a yadda muka tsara a makarantar nan, dukkan munasaba in ta zo za mu rinka tara jama'a ne muna yi musu laccoci. To amma a yi haƙuri, in Allah so yanzu ne ake cikin aikin ginin makarantar, abubuwa da dama wasu lokacin ayyukan sai su zo mana ba za a samu damar yi ba. Layya sunna ce da ainihin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sunnanta, amma idan na ce sunna a nan ba ina nufin sunna nafila kanwa farilla ba, ina nufin shari'a annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sunnanta mana, amma ta samo asali ne daga baban shi Ibrahim Khalilur Rahman sallallahu alaihi wa alihi sallam. A ƙarƙashin wannan, layya ga duk wanda yake da halin yayi ta jama'a wajibi ce. Ya kamata ku fahimci wannan. Duk wanda yake da halin yayi layya to wajibi ne yayi layya, ba mustahabbi ba ce. Wato ba abu ce na ina da halin in yi amma ba lallai ba ne don haka ni na yi shawarar bana ba zan yi ba. A'a, in dai kana da hali to wajibi ne ainihin kai layya. Sannan layya ana yin ta da dabba ne mafi zaƙi, zaƙin nama, haka malamai suka ambata, don haka suka ce aka fi son a yi ta da rago. Hadaya kuma a wurin aikin hajji ita kuma ana son dabba ce mai yawan nama, don haka aka fi so a yi ta da raƙumi sannan saniya. Babu laifi in an yi layya da ainihin akuya ko bunsuru, babu laifi in an yi layya da raƙumi ko sa, amma yin ta da rago ya fi. Kenan in kun fahimci haka, na ware naira 300,000 zan yi layya, madadin in sai saniya ƙatuwa ta 300,000 in yi layya da ita, to ya fi dacewa in je in sai raguna guda 6 'yan 50,000 in yi ainihin layyar da su. Jama'a an fahimci wannan? Sannan dabba ɗaya cikin layya kamar rago na isar mutan gida, mai gida da iyalin shi, amma ba za a haɗa kuɗi a sai rago ɗaya a yi layya ba. So da dama matar shi ma'aikaciyar gwamnati ce, shi ma'aikacin gwamnati, sai su ce bari su haɗa kuɗi su yi layya da nufin kowa ya yi layya. A'a, bai halatta ba. Amma za su iya haɗa kuɗi su sai raƙumi ɗaya ko su sai ainihin saniya guda ɗaya, su 4, su 5, su 6, su 7, amma ka su wuce su 7. Ana iya yin layya da namijin dabba, ana iya yi da macen dabba, amma duk wadda take da nakasa a jikinta to ba a iya yi matukan nakasar ta bayyana, kamar ɗangeshi, kamar ƙafa ɗaya, kamar datsatsen bindi, datsatsen kunne, makanta, ko dundumin da ya sa ragon in an sake shi ba zai iya tafiya ba saboda idan nashi baya gani sosai. An fi so a yi layya da rago ko kuma dabba wadda take da sirkin baki a jikinta, wato ba fari kar ba, ba kuma baki sitik ba, ba kuma jazawur ba. Ana son ya zama yana da sirki baki da fari, ko fari da ainihin launin ruwan ƙasa jaja-jaja. Ina fata an gane. Dangane da layya har wa yau, lafiyayyar dabba ake so, ba a son dabbar da take ba ta da maiko, ba a son dabbar da take mara lafiya, ba a son dabbar da take da wata nakasa kamar yadda muka bayyana. Har wa yau so ake mutum ya yanka da kanshi, Allahumma sai in ba zai iya ba sai ya samu wani sai ya yanka mishi. Idan wannan dabba za ka yi kai da iyalanka ne, to yanzu hukuncin layya ya hau kanka kai da iyalanka. Wannan watan da aka shigo na watan Zulhijja, to ba za ka yi aski ba, ba za ka yi yankan kumba ba. Haka matakka ma za ta haƙura da kitso da yankan kumba da duk abin da zai zubar da gashi a jika. Haka duk 'ya'yan gidan matuƙar wannan layya za ta shafe su gaba ɗaya, har sai an yanka wannan dabba ta layya. Ranar yanka wannan dabba ta layya kuma shine ranar sallah babba. Ba a yankawa sai ainihin an sauko idi. To idan aka ce saukar idi shine ana nufin idin da kai ya shafe ka, kamar yanzu a Zariya nan
wasu masallatai suna sallar idi karfe 8 a daidai lokacin da wasu suke yi karfe 9 a daidai lokacin da wasu suke yi 9:30. idan har idin da kai kaje ya zama limamin ya sauka daga idin ya kuma yanka hadayar shi ko layyar shi, in ba shi da hali sai ya miƙe sanar da jama'a cewa Allah bai hore mishi ba, don haka jama'a sai su je su yanka, to babu laifi kan ka dawo gida sai ka zo ka yanka. Hadisi ya zo cikin sunan al-kubra ta al-imam al-baihaqi cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama in ya dawo ana fara soya mishi hantar yana ci, sai dai wannan hadisi da'ifi ne. Wasu sun yi ta tambaya akan yaya matsayin wannan hadisi, yana da raunin isnadi. Saboda haka abin da ya sauƙaƙa na daga jikin layyar sai ka ci, ba lallai sai hanta ko ƙoda ko kuma wani abu muƙayyad ba. Ba a siyar da layya, amma ana ainihin wato iya ba da sadaka, ana iya bayar da kyauta. Sannan ba a aje naman layya a ce za a yi mishi ajiyar da sai lokacin ainihin takutaha, ma'ana kamar yadda al'ada ce a ƙasar Hausa, sai a aje wani ɓangare musamman bindin ragon layya sai a aje shi sai lokacin watan ainihin al-muharram, wato watan cika ciki, sai a zo sai a abinci da shi, sai a ce yana da wata falala. Ba a yin wannan. Waɗannan kaɗan kenan cikin hukunce-hukuncen da suka shafi ainihin layya. Amma ba haka ba, za ka iya soya naman layyarka, ka mishi suya mai kyau, ka aje shi a cikin man shi, cikin kakidi, kana ɗibowa lokaci-lokaci, kana ƙara ɗumamawa kana ci, sai ka ci shi har bayan wata 1 ko fiye da haka. Wannan ya halatta. Amma in a ce a aje shi har sai ya kai watan shara ko watan takuta ko watan almuharram, wannan ba daidai ba ne. Dangane da idi, sallar idi raka'a 2 ce jama'a. Waɗannan raka'o'i 2 suna da kabbarbari guda 7, wannan kuma kabbarbari guda 5. Kabbara 7 banda kabbara harama, kabbara 5 banda kabbarar tasowa. Ana karanta Fatiha da duk wata sura da ta sauƙaƙa, sai da ya zo cikin sunna annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan karanta abubuwan da yakan karanta a sallar juma'a, kamar hal ataka hadithul ghashiya da kuma ainihin sabbih isma rabbikal a'la ko suratu qaf ko makamantan haka. A bayyane ake yin karatun sallar idi. Kabbar harama kadai ita ake ɗagawa hannu, sauran kabbarbari guda 7 ba a ɗaga musu hannu, a kiyaye wannan. Haka sauran kabbarbari guda 5 waɗanda ake a raka'a ta 2 ba a ɗaga musu hannu. Wannan shine abin da ya tabbata. Don haka in kai Allahu akbar ka ɗaga hannu, to ba za ka sake ɗaga hannun ba har sai in ka zo za ka tafi kuma wurin ruku'u ko sujuda ko makamantan haka. Haka in ka taso. Dangane da abin da ya shafi mutumin da bai samu sallar bafa, shi kuma ya zo a cikin shiryar magabata cewa kabbarbari wato raka'o'i 4 zai yi madadin waccan da ta kubuce mishi. Haka wannan fatawa ta zo daga sahabi Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara mishi yadda, kamar yadda al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba ya fitar da ita da isnadi sahihi. Sai kuma abin da ya shafi kabbarbari, ana yin kabbarbari ne tun daga lokacin da gari ya waye ranar sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In ka kara da Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan babu laifi. Dukkan kaifiyar kabbarbarin ba a samu su daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sahabbai ne aka samu su ne. Don haka fassara ce daga sahabbai. Wasu suna yin zallar kabbarbari, wasu suna hadawa da hamdala. Haka nan al-Imamu Abubakar ibn Abi Shayba ya ruwaito da isnadi sahihi. Dangane da kwanakin kabbarbari, to ba kamar yadda malamanmu na fiqhu Allah ya gafarta musu suka yi kaidi cewa ana son kabbarbari a bayan salloli guda 5, kabbarbarin kuma su zama kafa 3. Wannan kaidin shi kanshi kuskure ne, ba shi da asali. Kabbarbarin ana yin su ne a cikin waɗannan kwanaki gaba ɗaya, tun daga, ku kiyaye, ranar sallah, bayan sallah da kwana 1, bayan sallah da kwana 2,
har zuwa bayan sallah da kwana uku, ba wai in an idar da sallah azhar da la'asar ba kadai, a'a in an idar da sallah azhar da la'asar din za a yi, sannan za ka iya kana cikin motarka, kana shagonka, kana ainihin gona, kana duk wani wuri wanda ba an hana zikiri ba kamar ban ɗaki ko kuma wani wuri mara dacewa, za ka ci gaba da waɗannan kabbarbari. Sannan babu ƙaidi dangane da kabbarbarin cewa guda uku ko guda 15 za ka yi ta yi ne kawai ko a ina. Sayyidina Umar har cikin kasuwa ne, sahabbai sukan yi su hatta suna cikin ainihin tantuna da sauransu, suna cikin shaguna da sauran makamantan haka. Wannan da yana nan a cikin littafin Sahihul Bukhari. Da ƙarshe ina fatan a karanta littafin Ar-Rawdatun Nadiyya, sharhin littafin Ad-Durarul Bahiyya, wallafar babban malami al-Imam Sheikh Siddiq Hassan Khan, Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. Waɗannan na daga cikin kaɗan na hukunce-hukuncen da suka shafi hukunce-hukuncen layya da hukunce-hukuncen idi da kuma ranakun da suka shafi ainihin waɗannan hukunce-hukunce.